أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يدى مكساب هدوء أولنا مسلاتي من البركة إن شاء الله na annur da kenan wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu muna masu roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai ya ba mu ikon fassarawa daidai ya kuma ba mu ikon aikin daidai din muna roƙon Allah iyayenmu da malamanmu da zuriyar mu ƴaƴan mu da makamantan su da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu mu da muke rayi Allah ya rayar da mu akan daidai ya dauki rayuwar mu akan imani muna roƙon Allah subhanahu wataala addu'o'i da muke da ibadu a wannan wata mai albarka ya amsa mana su ya Allah kada ka haramta mana ladan ibada a wannan wata Allah muna roƙon ka kada ka haramta mana karban addu'o'in mu da muke a wannan wata yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na bakwai a wata na Ramadan hijira shekara ta 1445 shekara ta 1446 darasi na 6 go okay darasi na 6 a wata Ramadan hijira shekara ta 1445 zai zama na 6 tun da ran litinin aka fara insha Allah zai zama na 6 jazakumullahu khairan ƴaƴanmu da aka sace kaman na Federal Universities na Gusau ƴan mata in nace ƴaƴa ba ina nufin da ƴaƴa na a ciki ba sai dai abinda iyayenmu suka karantar da mu shine ɗa na kowa ne dole kuma mu zauna kaman haka cewa duk ɗa na kowa ne to ya dace mu rika jin radadi kaman mu muka haife su muna roƙon Allah ya bayyana su wadanda aka yi garkuwa da su a Borno State da a Kaduna da kuma Sokoto da ko ina a Najeriya Allah ya kubutar da su wadanda suke laifukan nan Allah ya tona asirin su in za su shiri Allah ya shirye su in ba za su shiri ba Allah ya sa bala'i ya kare a kansu baya ga wannan zan ba ku hakuri karatun yau sai a shashi da yadda yake ina fito da tsananin zazzabi har ga Allah fever ne ina ma cikin treatment na fever amma kuma ban aje azumi ba da taimakon Allah insha haurowa kan masallacin nan sanda aka taimaka mini na gagarai sannan fita na a gidana sanda aka taimaka mini nayi amma ganin adadin jama'a da za su taru in ban fito ba a watsai shi yasa na gagarar ni na wahalar da kaina don su jama'a din da suke nan wurin physically da masu jin mu ta sauran kafofi su amfana to na kwammace ni na wahalar din don ku ku amfana din amin ya rab gaba na gaba dazu nake samun labari akwai mahaifiya ta fadilatu sheikh shugaba abdullahi balalau cewa ummar sa ta rasu
in an ce umma ya ko kanwa ta mahaifiya mai suna Hajjia Bilkis Musa bisa ga labarin da nake samu a Bauchi tare su muna aiki da wannan dama mu isar da ta'aziyya zuwa ga shi shugaba Abdullahi Balalau ya'yanta mai gidanta sauran ƴan uwanta da cewa Allah ya gafarta mata Allah ya jikanta Allah ya yafe mata Allah ya sa can yafi nan Allah ya sa ayyukanta na alheri su bita wuraren da ta kuskure Allah ta'ala ya yafe mata muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta karantar inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum nabiyu kuma ina kara samu cewa labari cewa mai martaba sarkin Darzau ma ya rasu daga jihar Bauchi a Gem muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da fadarsa da jama'ar Darzau da mai martaba sarkin Bauchi da sauran jama'a dake da alaka da shi a Najeriya Allah ya gafarta masa ya yafe masa ya jikansa Allah ya sa ayyukansa na kware su bi shi inda ya kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi bakuncin su duka muna ƙara ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum dukkan wani wanda akai wa rasuwa mai yiwa ba mu ji labari ba muna maka ta'aziyya ko ina kake Allah ya jikan mamacinka Allah ya yafe masa Allah ya karbi bakuncin sa insha Allah in akwai tambayoyi masu ma'ana injiniya sai a karanta insha Allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam mai tambaya ta farko wallahi wa barakatuh mai tambaya ta farko yana cewa ne da fatan Allah ya kara wa malam lafiya amin ya hayyu Allah ya kara wa rayuwa albarka da na'alaran ma baki daya amin ya hayyu ya qayyum yake cewa malam tambaya ce da ni da kuma shawara tambayar ita ce idan mutun yana da sabon aure yayi mu'amala da wato yayi mu'amalar aure da ita kuma a cikin azumi da rana malam menene hukuncin azumin sa da na matar sa sai shawarar yake cewa ya kamata sarakunan mu da malaman mu su hana yin aure a lokacin da azumi ya rage saura sati daya ko biyu da fatan malam zai sha ruwa lafiya daga Ibrahim wakil Umar Garku wannan shi ma dai ustazun dan duniya ne kawai shari'a bata hana ba sai malamai da sarakuna su hana ai yin aure a wannan lokacin halastin sa daga wurin Allah ne da manzon sa malamai ba su da ikon su shiga gonar Allah sai dai su bada shawari eh amma ba wai a hana ba a iya bada shawari ga wanda yake da matsala sai ya dan duba time da ya dace الشيخ عبد الرحمن بن ناصر بن عبد الله بن ناصر السعدي نعم السعدي رحمه الله مالم الشيخ محمد بن صالح الأثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه تفسير سشافي نتمانين دبقى ياي مغانا أكام وانن مطلع قبل ننكوزا واغا وانن مغانا دمالمي سكي دشي كانسا شيني چيوا مؤاملة دئيالي da rana a Ramadana ga masu azumi na farko haramun ne na biyu azumi ya lalace na uku kuma akwai kafara musamman akan wanda shi ya tilasta ta tayi malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadisi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim wanda Muslim ya kawo hadisi din a hadisi na 1111 cewa Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yace suna tare da manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi wani mutum yazo yana zuwa sai ce manzon Allah halat annabi na shiga uku inji shi fiyayyen halata yace ma a halakaka me ya shigar da kai uku yace halatu yace ni na shiga uku na lalace yace ma a halakaka menene halakar da kai yace waqa'atu al-imraati fi ramadana wa ana sa'im yace ya auka wa iyalansa ne a watan Ramadana yana cikin halin azumi
fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yace masa itkorkaba kaje ka yanta wuya bi ma'ana wuya na baiwa mumina shine sai nemi kudi yaje yanta baiwa wancan lokacin akwai bayi sai yace la astati ni talaka ne ba ni da kudin yanta baiwa sai yace masa sum shahrayn mutatabi'ain kaje kai azumin wata biyu a jere ko kwana 60 in kada tsakiyar wata in kuma farkon wata ka fara in ta kare a kwana 29 to ka gama watan farko sai ka shiga na biyu yadda kwanakin suka yi 29 or 30 anan zaka tsaya sai yace fiyayen halitta to azumin wata ɗaya ma na gagara bare kuma wata biyu shi mai matsalan wata ɗaya ma gagara kare kansa ko bare a ce je na wata biyu ai kaga abin yana da wahala sai yace to kaje ka ciyar da miskinai 60 miskinan kaje ka ciyar da anfiq ala 60 miskinan kaje ka ciyar da miskinai guda 60 sai yace ai ba ni da kudi nace bazan iya baiwa ba kuma bazan iya kaza ba wannan ma bazan iya yi ba wanda yake bayyana na farko gaban mu je ko ina sune matakan da ake bi na kaffara ga wanda ya mu'amalanci iyalinsa yana da hali sai yace ba zai iya ba sai ya zauna gefen fiyayen halitta yayi tagumi ya kasa ya tsare a gade da za a yi da shi shi kuma fiyayen halitta daman mutun ne sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi mai jinkai shikenan yana zauna can sai a kawo fa'utiyan nabiyyu bi arakin fihi tamr sai aka zo da wata dan kwanta yana ko dan kwarya da dibino a ciki sai fiyayen halitta ce karbi wannan kaje kai sadaka da shi yace a ina yace a nan garin Madina yace tsakanin waɗannan duwatsun Madina guda biyun nan banga wanda ya kai gida na shi bukatun wannan dibinon ba sai fiyayen halitta ce to kaje ka ci da iyalanka dibinon shine saukin addinin musulunci muhallu shahid malamai suka ce hadisin bai nuna cewa kafara ta fadi sai dai tana fadiwa akan wanda kowace hanya bai da hali in ku yi samu hali a gaba to sai ku kokari ya aikata malamai irin su ibnu usaymin rahimahullahu ta'ala suna da fahimtar cewa a hadisin shi aka ce yaje yayi kafara idan matar ba da son ta bane da karfi yafi karfinta ko ya rinjaye ta ba a son ta ba suka ce ba za a wajabta mata kafara ba me dalili saboda Allah bai dora wa rai abinda ba za ta iya ba ko abinda aka tilasta ta in kwa da son ta ne to duk yana iya shafan su guda biyu na biyu idan a dare ne a farkon musulunci idan kai azumi kai buɗe baki gabanin kai bacci kana iya mu'amalan aure da iyali amma an ka riga kai bacci ka farka ko ba za ka yi mu'amalan auren ba dimo kai bacci a dare aka farka to ba za a yi ba to daga baya sai Allah ya sauke ya ce dukkan dare din nan Allah ta'ala ya halattar muku uhilla lakum laylatas siyamir rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layli wannan zai zama cikin baqara aya ta 187 so anan sai aka halartar da dukkan dare so a dare a ramadana mu'amalan aure baya bata azumi kuma bai sa kafara amma da rana lokacin da ake azumi ko da safe ko da yammaci wannan yana bata azumi kuma yana wajabta kafara sai a kiyaye ba dalili bane kace sai an yi doka an hana ko kadan ba dalili bane daga buɗe baki da ake wajen 6 da rabi ko abin da ya kama da haka har zuwa asuba wajen karfe 4 da ake daina suhur ko abin da ya kama da haka bisa ga canjin yanayi kana da akalla awa 10 me wani mu'amala ne awa 10 bai ishe ka ba mu tambaye kanmu mana wani mu'amala ce bai ishe ka ba so mu yi wa kanmu adalci ba sai an yi wata doka da sarakuna da malamai sun yi ba ba wata dokar da za a yi kuma ba mu goyi baya a yi ba kai kuma abin da ke kanka in kai ya shafa an kuma wani ka tambayawa to shikenan ga abin da Qur'ani da hadisi da maganganun malamai suka ce wallahu ta'ala a'lam. Na'am jazakumullahu khair. Amin ya rab. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan malam yana lafiya amin. Yake cewa Allah gafarta malam ina da tambaya akan planning. Malam idan na haihu kafin na yi iyaye nake samun wani cikin
to malam ya halatta nayi planning to wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh idan ka duba cikin majmu'un fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah mujalladina 32 namba na 110 yace yin child spacing halal ne a musulunci child spacing ban ce family planning ba saboda usually kalmomi din da bambanci tsakanin family planning da child spacing child spacing shine tanzimul usra yadda kake arranging gida wato ba da tazara tsakanin yaya family planning kuma nake da shi wajen takaita aihuwa mutun yace da dai ya ishe shi ko biyu ya ishe shi ko uku ya ishe shi to idan ka dauki family planning shine cewa da uku ya ishe ka ko biyu ko daya to anan malamai ba su halartar ba in kuma child spacing ne ba da tazara tsakanin da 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 saboda mace na yawan kunika to ya halarta ai spacing tsakanin yaya saboda kada ya affecting lafiyar uwa da kuma yayan da ake haifa kuma kariya cutar da tarbiyyar su to child spacing ya halarta amma family planning da manufar kayyade aihuwa in dai ba dalili ne na rashin lafiya ba baya halarta dalili idan muka duba akwai hadisi dake cewa tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum alanbiya a yawm alqiyama manzon Allah tsira da aminci sabata gare shi yace ku auri matan da suke son ku suke yawan aihuwa ina so nayi yawa nayi alfahari da yawan ku gobe kiyama alfaharin nan fa yana nufin zai ne da na kware ba irin yan tasha din nan ba yan tasha ba da su yake magana ba yana nufin yaya na kware amma ba za ka aika masa yan tasha kuma ka ce zai alfahari da su ba dole sai mun haifa mun yi tarbiyya mun ilmantar da su wannan hadisi iya cikin sunan na Abu Dawud hadisi na 2050 na tazawwaju alwadud alwaluda don haka daga cikin hikimar aure ai akwai haihuwa don kace da daya zaka yi ko biyu ko uku ko abin da ya kama da haka to kai yaki wannan hikimar da hadisi ya karanta nabiyu cewa child spacing ba da tazara aihuwa yana halatta kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Laifa da yake saboda sahabbai suna yin abin da ake cewa al-azl al-azl shine withdrawal a lokacin da ruwa yake zuwa to wannan azl da suke yi akwai hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu da yake cewa kunna na'zil wal qur'an yanzil wannan hadisi muttafaqun alayhi ne muslim ya kawo shi a hadisi na 1440 yace mun kasance muna yin azalo a lokacin mu'amala ta aure qur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba wannan ana kiransa a matsayin takriri ne na hadisi akwai takriri shine kaman approval silently in qur'ani yayi shiru yana sauka akan abu bai ce a daina ba fiyen halitta bai tsoratar ba to iya nufin ku ci gaba da yin a lokacin ana wahayi to tunda qur'ani bai hana ba kuma sahabbai suna yi sai yace qur'ani ya halattar da abun tunda ya zama silent akan sa saboda dama akwai approval by ignoring abin da kake ba ce ka bari ba to yana zama an yi approving din sa ne a shari'a a lokacin da wahayi yake sauka so da wannan sai suka ce to in child spacing ne ba da tazara ta haihuwa wannan yana halatta a musulunci don sahabbai suna yi kuma a yanzu zaka iya kiyasi irin aiki da contraceptives duka waɗannan suna shiga cikin babi din amma in za a yi ayi da manufa mai kyau saboda lafiyar uwa din lafiyar yaya saboda yin tarbiyyar su amma kada a ce za a yi don tsoron talauci saboda Allah ta'ala shi yake azurtawa ba mutum ne yake azurtawa ba uba yana iya rasuwa ya koma ga Allah kuma ayyansu suna rayu suna cin abinci ko ba su rasu ba saboda me saboda Allah ta'ala shine mai azurtawa ba baban su ne yake azurta su ba Allah ne yake wallahu ta'ala a'lam sai mu ci gaba da tafsiri din aya ta nawa za ta ci a ranma zai zama aya ta 117 ko insha Allah ta'ala to sai a karanta mana a ranma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafkhihi wa nafsihi
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط نعم مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون آية تدريد قوم شابك يا آل إمرانا الله يتشي مثل الذين مثل ما ينفقون misalin abun da suke ciyarwa fi hadhihi alhayati ad-dunya a wannan rayuwar duniya ana nufin wadanda ba su yi imani da Allah ba wadanda suka kafirce wa Allah idan suna ciyar da wani abu da niyan suna taimako to misalin abun da suke ciyarwa kama thali rihin kaman misalin iska ne iska dake kadawa a gari fiha a cikin ta sirrun sirrun abu biyu ne abu na farko akwai albard ash-shadid akwai sanyi mai tsanani na biyu akwai sautu shadid akwai sauti mai tsanani to shine sirrun albard ash-shadid wa sautu shadid to kaman wannan sirrun din ne asabat harsa qaumin da wannan sanyi mai tsanani da ƙara mai tsanani da iska ta zo da su suka samu amfanin gonan mutane ya'yan itatuwa vegetables ko seeds ko fruit nasu asabat harsa qaumin sai samu tsirrai na mutane amfanin gona da yayi yabanya yayi kyau mutane wadanne zalamu anfusahum wanda suka zalunci kawunan su suka yi zalunci wa kansu shine me zalunci wadu shay fi ghairi muhallihi suka sanya abu a gurbin da ba nasa ba suka kafirce wa Allah fa ahlakat sai kona ya halakar da duk amfanin gonan sai Allah ya ce wa ma zalamahumullah Allah bai zalunce su ba walakin anfusahum yadhlimuna sai dai sun zalunci kawunan su ne don ba su cika sharuddan karban aiki a wurin Allah ba
A wannan aya akwai manya-manyan darasi kamar haka, akwai darasi na balaga, akwai darasi a cikin wannan aya da ya shafi albarka na amfanin gona, na uku akwai darasi da ya shafi bawa noma muhimmanci a wajen neman arziki. Darasi na balaga, mafalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. A wajen malaman balaga, tashbihi yana da rukunai guda hudu. Akwai na farko al-mushabbah, na biyu akwai al-mushabbah bihi, na uku akwai adatu tashbih, na hudu akwai wajibu shabah. Wadannan su ne rukunai guda hudu. Tashbihi kuma ana kasa shi gida biyu ne a dunkule, ko a ce tashbihun ifradi da kuma tashbihun tamthili. Tashbihun ifradi shi ma yana kasuwa kashi-kashi. Wannan tashbihi din wani irin tashbihi ne? Tashbihun tamthili ne. Tashbihun tamthili yadda ake gane shi, shi ne kamar tashbihi mai gidan sama, wanda zai ta magana yana nuna maka gaba-gaba kamar kana haurawa sama. Shi ne mushabbah yakunu mutanawwa'an min iddati umurin, wal mushabbah bihi yakunu mutanawwa min iddati umur. Mushabbah din zai zama mataki-mataki ne. In ka ji maganar masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathaliriyin, kaga ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya mushabbah ne, ka adatu tashbih, kamathaliriyin mushabbahun bihi. Amma sai aka ce fi hasirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, duka wannan fiskokin mushabbahun bihi ne. Fa ahlakat, wannan menene wajhu shabah, fiskan kwatanta sun shine gonar ta halaka. To shi ake cewa tashbihun tamthili, mun wuce irin sa a baya, kamar yadda Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan zai zama Bakara ba, aya ta 261. Wannan shi ma tashbihun tamthili ne, shine wanda za ka ga ba fiska ɗaya bane. Tashbihun ifradi kawai nace anta kal asad, kai kaman zaki ne. Kaga akwai mushabba mushabbahun bihi da adatu tashbih, amma babu wajhu shabahi, ifradi ne. In nace anta kal asad fi shaja'ati wal iqdam misali, wannan ya zama tashbihun ifradi ne. Saboda me? Saboda akwai mushabba mushabbahun bihi adatu tashbih wajhu shaba, amma fiska ɗaya ɗaya ne. Amma tamthili kuma yana zama mutanawwa, za ka ga ana ta maimaita magana, ana ta maimaitawa. Wannan iya daga cikin iya maganan Qur'ani, saboda balaga tana karantar da mutum iya magana, ko ya zama ilmul bayan, ko ya zama ilmul ma'ani. Bayan ilimi ne da ke taimaka maka wajen bayyana al'amura. Ilmul ma'ani wajen sanin ma'anoni da nuna gagara badau a ma'anonin al'amura, zuwa ilmul badi wanda shi ne asalin gagara badau din. So da haka wannan tashbihun tamthili ake kiransa ilimin balaga. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin, wannan misalin da Allah ya bayar ya bada shi misali ne da gona, cewa akwai harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta kone. Menene ya kone gonar? Sirrun. Amma a ka'ida albardu shadid da asautu shadid na iya kone gona? Gabanin mu je nan, akwai conditions necessary for photosynthesis guda nawa ne? Conditions da yake zama dole na photosynthesis. Photosynthesis shine green part of the plant da yake iya cin abinci, yana bukatan conditions guda hudu ne. Na farko akwai chlorophyll, na biyu akwai carbon dioxide, na uku akwai water, na hudu akwai sunlight. Wadannan su ne four conditions necessary for photosynthesis. Amma idan suka hadu, gabanin mu je ko ina, su ne bature yake kira guda hudu da bincike na zamani. Amma kuma akwai abun da ke iya sa ko sun hadu, in Allah ya turo ta jarraba kuma sai ta hana photosynthesis ya faru, sai amfanin gona ya lalace. Daga ciki shine wannan sirrun. Albardu shadid yana kashe amfanin gona, tsananin sanyi. Saboda me? Saboda duk amfanin gona akwai optimum temperature da yake bukata, shine maximum yanayi da yake bukata na sanyi da na zafi. In sanyin yayi yawa zai iya kashe shi, in zafin yawa zai iya kashe shi, within that range. Amma in ya wuce zai iya mutuwa. Because of this, to sai zama sirrin din nan, sanyin yayi yawa, ya wuce optimum temperature na harsa qaumin din. Tunda kwa ya wuce to zai kona shi. Shi yasa wuraren da ke da tsananin sanyi kamar Russia, bangaren ta na Europe, wani bangare na Asia, saboda girman ta,
a duk duniya ba kasar da kai Russia girma to in ka dauki Russia bangaren dake Asia saboda sanyi dan adam bai iya rayuwa a wurin amfanin gona ba iya shuka shi ya tsoro shi yasa ba iya rayuwa a wurin sannan in ka je wuraren da suke da tsananin sanyi kaman outside North America akwai wuraren da ba iya rayuwa akwai wuraren Asia da ba iya rayuwa saboda sanyi so don haka me yasa ya kone saboda optimum temperature da Allah ya turo wa gonan ya wuce abin da amfanin gonan ke bukata don haka amfanin gonan sai ya lalace so wannan iya cikin abin da ke lalata amfanin gona temperature din ya zama very high ya wuce range da amfanin gona ke bukata na biyu daga ciki wuta na iya kona amfanin gona koda conditions din sun samu wuta na iya yi har ma zaka ba mu misali فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين نعم غبنن نن الله يچه إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون aya ta 19 ita aran mai ja wanda na kira din nan 17 da 18 fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimuna aya ta 19 fa asbahat kasarim aya ta 20 fatanadu musbihina ta 21 anighdu ala harthikum in kuntum sadibina ta 22 fantalqu wa hum yatakhafatun ta 23 allah yadkhulanna hal yawma alaykum miskin ta 24 wa khadaw ala ardin qadirin ta 25 inna balaw falamma ra'aha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun 26 da 27 bal nahnu mahrumun kaga anan wurin a cikin nun wal qalam daga aya ta 17 zuwa ta 27 ayoyi 10 sun ba mu labarin wanda suka yi niyyar ruwa ne a gonarsu sai Allah ya kona gona ashe kenan zafin rana ko zafin wuta yana kona amfanin gona ko da akwai conditions na photosynthesis na uku daga ciki flood ruwa idan yayi yawa yana kona yana lalata amfanin gona idan aka samu ruwa yana iya lalata ta إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي Allah ya ce laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa a'radu fa arsalna alaihim sayl al arim shine muhallu shahid ruwan arim sai Allah ya turo flood na ruwa sai ya lalata gonakin wannan suratul saba daga aya ta 15 16 17 da abin da ya kama da haka muhallu shahid sailal arif kage Allah ya lalata gonan da me da ruwa ne shi yasa flooding ruwa idan yana iya sa amfanin gona ya lalace to anan da Allah yace masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayatid dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullah kage duk da conditions na photosynthesis suna nan na chlorophyll da carbon dioxide da sunlight da water Allah ya kona gonar da me da tsananin sanyi saboda temperature din ya wuce abin da gonar take bukata na sanyi a wannan a science ne cewa conditions hudu ne
amma mu a addinance conditions necessary for photosynthesis guda biyar ne guda biyar ne eh arama da kai ne mu na biyar din أفرأيتم ما تحرثون؟ أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون الله تعالى يقول أفرأيتم ما تحدثون وانا شيني كونديشن نبي يرأى مسلين الله يقول بقاي دوبي زوا قابون دقوك ينوما وابا زي ذما سورة الواقع آية تستن دقوكو سيقول أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون shin ku kuke nomar da abun ku tsarar da shi ko mu muke yi sai yace launa sha'u laja allahu hutaman da mun so sai mu sa gonar ta kone sai ku zo kuna ta dana sani kaga annan condition na biyar kuma shi muhimmanci shine the will of allah subhanahu wa ta'ala duk wani condition da aka hada in allah bai ce faro ba zai faro ba sai sa a matsayin ka na musulmi koda ka karanta four conditions na photosynthesis sai ka ce akwai muhimmi shine idan allah ya so in bai so ba zai faru ba saboda ga gonaki nan Allah ta'ala ya kona su shine the will of Allah shine mafi muhimmancin sharadi kuma shine a takaddumu na kimiya ba a kawowa amma mu kuma qur'ani ya gaya mana sai Allah ya so ya fito in Allah bai so ba zai taba tsara ba in ya tsara kuma zai lalace dan ga gonaki sun lalace darasi na gaba dake da muhimmanci da zamu koya shine qur'ani ya bada muhimmanci akan agriculture wajen arziki kasashe da dama suna da gold suna da diamond suna da makamantan su wasu suna da oil and gas amma dukkanin su muhimmancin su bai kai agriculture ba yanzu misali in an baka zinare kuma babu abinci kana jin yunwa me amfanin sa in kana jin yunwa mota za ta toku za ka yi zuwa gidan mai maka sha mai din shi yasa a dukkan arziki da Allah yake bayarwa aka sa babu wani abun da ke da muhimmanci da amfani kuma yake zama sababi na samun arziki da sauki kaman harkar noma in mun ce noma ya hada noma da kiwo saboda shi ma noma ne a munasaba da wannan zan yi sharing ko da wasu shawarwari ga wasu daga cikin shugabanni a Najeriya musamman gwamnonin mu na arewa da daman su akwai wanda suna ta kokari agriculture hanyar noma ana ta kawo tractors da dama da suna ta kokari wasu suna ta kokarin promoting security dan ayi noma ana ta bada discount na taki duka dan a samu ayi noma ba mu da ni'imar da arewa ta kai noma kuma koman da ake cewa an samu amfanin sa bai kai noman ba don shi man yanzu nan gaba kadan akai wasa shekara 20 30 40 mai ma za bukatar za ta yi karanci matuka da yawa a duniya don a yanzu kasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity aje ai charging mota yadda ake charging wata da wuta da wuta shikenan yadda kake charging mobile phone din ka haka ake shi to don haka ke dan an kama hanyar kokarin takaita bukatuwa zuwa ga mai mu a arewa abun da ya taimaki iyayen mu da kakarin mu a shekarun baya shine noma kuma refineries na Najeriya da aka yi da harkan noman aka gina su akwai lokacin da kafin a fara discovery the exploration the production of oil and gas a Nigeria agriculture din shine babban abun da ke contributing to our economy kaga yadda ake gyada a Kano da makamantan su da wannan akai ta gina kasar nan a lokacin Allah ya ba mu land in ka dauki land din Nigeria yanzu zai kai 923,000 square kilometers wato square kilometer shine 923 wannan land din gabaki dayan sa idan ka dauke shi 79% kashi 79 cikin 100 arewacin Najeriya ne only 21 cikin 100 ne kudanci so don haka land da Allah ya ba mu gonar noma da kasan noma akalla mun ninka kudanci kusan sau nawa kusan sau uku wajibi ne mu ba wa harkar noma muhimmanci shi yasa duk inda Allah yake kiran jarrabawa Qur'ani bai ce mun kona man fetur din su bai ce mun kona zinarin su ya ce mun kona gonar su
saboda tace asalin hanyar neman arziki tabbatacciya saboda abinci dole ne a ci shi dole ne a sarrafa abinci a ci mutun na ci dabbobi suna ci in ka dauke kasashen da suka ba agriculture muhimmanci da dama a state yadda fada da dama sun fara kokari koda na karshe karshe na ga gwamnatin jihar Niger gwamna Bago yana ta kokari an kawo tractors da makamantansu duka wannan initiatives ne second term governors da dama sun initiatives irin nasu kuma yana da muhimmanci abinda zan kara akai shine cewa agriculture yanzu ya canja daga traditional agriculture zuwa mechanized agriculture and most importantly zuwa digital agriculture a digital agriculture baka bukatan babbar gona idan zaka yi noma yar karama kake bukata yanzu wace kasa ce tafi kowace sai da amfanin gona da fitar da amfanin gona a duniya asali America ne duk arzikin America da ci gaban tayin technology ba ta wasa da noma sune na farko a duniya yanzu China da India da Russia suke neman su cika far America amma kasa ta biyu a duk duniya bayan America har zuwa 2021 ita ce the Netherlands shine kasar Holland ba Poland ba Holland ita kasar Holland the Netherlands gabaɗaya girmanta is 41,583,000 square kilometers ne kana iya cewa jihohi shida a Najeriya kowanne tafi kasar girma da Niger da Borno da Taraba da Kaduna da Bauchi da Yobe kana iya cewa girmanta kusan daidai ne da jihar Adamawa amma abinda the Netherlands suka yi sune na biyu a duniya kuma population din su har sun karu bai wuce 19 million people ba kaga population din bai wuce kace na Kano ba ni aure na Kano ba mutum miliyan 19 a yanzu to shine dukkan adadin jama'ar da ke kasar amma sune na biyu kuma ka duba girman kasar su America ta ninka the Netherlands a girman kasa sama da 270 sama da 270 Nigeria ta nirka the Netherlands akalla sau 22 da yan kai muka ninka su amma the Netherlands a 2021 abinda suka samu a agriculture sun samu abin da ya kai 114 billion USD dalal Amurka dala ta Amurka dub billion 114 daga agriculture ita kuma America ta farko a lokacin ta samu dalan Amurka biliyan 177 amma kasar da take da mutum miliyan 19 sun samu a noma kudin shiga dala biliyan 114 a 2017 shine Najeriya ta samu mafi kankantan kudi a oil and gas an shiga recession an shiga jaraba kala kala price din yayi crashing to the extent that cost of production yafi kuma kudin sai da shi a duniya a wannan shekarun abinda muka samu 17 billion USD ne a duk shekara biliyan 17 na dala amma the Netherlands na samu sama da biliyan 100 a noma a wannan shekarun sun ninka mu daga noma abinda suka samu ya ninka abinda muka samu daga oil and gas akalla sau 10 noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman kasa in muka ci gaba da damuwa da noma na tractor maintenance kada ya ishe mu mutanen mu ba su da maintenance culture musamman har yanzu tunanin su duk abu na gwamnati bulus ne man tare ka bati suddan ne in kai wasa kudin da aka yi investing a tractors da sauran na'urori da taki in aka sashin aka yi noman wannan kudin ba zai dawo ba menene solution shine digital agriculture na farko a digital agriculture ko a rani zaka yi yana takaita bukatun ruwa da muke yi a ainihin noman mu da muke yanzu da tractor da sauran su a gona by more than 90% sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100 daga cikin tsari na digital agriculture akwai littafin da na rubuta bai fito ba don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya iya cikin abin da ya kai ni wasu kasashe na Larabawa ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din yana cikin abin da ya kai ni manyan kasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su shaidda kansu ba sai an kai musu ba so shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su one out of many
a digital agriculture na farko kana bukatan idan zaka yi shi ka gane cewa akwai abu da ke cewa vertical agriculture shine sai kaga an yi gonar wata kan wata wata kan wata a the Netherlands wannan karamar kasar har akan rufin din masallaci da zaka iya yin noma da zaka ciyar da iyalanka kuma wata kila ka sayar a shekara ka samu kudin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50 60 ba akan iya rufin din masallacin nan akan gida ba suke kan gidanka kwanan ya ishe ka noma duk abin da zaka ci sannan akwai abin da ake cewa soilless agriculture wato noman da babu kasa ita kasar ba yanzu ba sharadi bane na noma ko ba kasa ana noma sunansa soilless agriculture ba sai da kasa zaka yi noman ba shi yasa kace ga suna greenhouses akwai abin da ake cewa plant lab akwai precision agriculture yadda ake ana deploying artificial intelligence the big data wato process na big data analytics the robot ta inda ba a sa ruwa yayyewa sai an duba wani lokaci ake buƙata yanzu irin ruwan mu na noman irrigation kawai haka zago ai ta zuba ruwa a gona ya jike wani lokaci ruwan yayyewa matsala ne akwai iya quantity da ake so so through digital agriculture sai dai ka ba ruwa iya dan abun da yake so kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin 100 ruwan da muke zubawa babu buƙatar sa gona mai girma baka buƙatar ta in ka samu fili da yake 5000 square kilometers ya ishe ka a gona zaka yi noma da zai rike iyalanka mutum 40 50 a shekara sannan zaka iya fitar da shi a shekara ka ci ribar miliyan 60 zuwa miliyan 100 na naira yanzu ka dauki the Netherlands wahala ta sa su kai wannan tunanin lokacin da aka yi yaki na second world war yakin duniya na biyu kamar yadda ake fara a 1944 su mutanen Nazi so suka yi blocking inda ake kai abinci zuwa ga the Netherlands su kuma the Netherlands 41000 square kilometers sannan ba wai duka ma kasa bane kashi ɗaya cikin ukun kasar yana under sea level ne only kashi biyu cikin uku ne ma kan tsaurarin tsandaurin kasa sai suka yi ta kokarin land reclamation shine za su yi reclaiming land ai ta sand filling irin yadda yanzu ake a Lagos a rika cika ruwa da kasa don a rika gini a wurin to suka yi ta reclaiming land suka yi ta reclaiming sai suka introduce digital agriculture daga baya to a yanzu a duk shekara sukan ci riba daga harkar noma a kasar a samu abin da ya kai dala biliyan 110 zuwa 140 ba mu taba samun wannan a mai ba ko a man ne tsanani a samu 37 billion USD to ko a man ne mafi yawan abin da muka samu shine kashi 1 cikin 3 abin da suka samu kasa ma da kashi 1 cikin 3 so kula ga wanda an dauki initiatives na digital agriculture wanda muke advocating ina da yakinin jihohi a arewa akwai wanda za su rika samun kudin shiga mafi kankanta dala biliyan 10 a wata a shekara dala biliyan 10 matsalan minimum wage za a magance matsalan welfare za a magance free education da wannan za a iya yin sa free healthcare duk da wannan za a yi duk jihar da ke samun karin dala biliyan 10 na kudin shiga in tana wannan harkar noma me ba za ta yi ba nawa ake bayarwa grant din a yanzu duka nawa ake bayarwa monthly fact din an raba nawa ne kuma mu dole sai mun canja mun yi reorienting kanmu mun canja tunani har yanzu matasan mu sun bi bukatan ci ma zaune anything da za a wahala ba sa bukata kuma wallahi ba daidai bane dole mu amince dukkan wata wahala mu shiyata dan me saboda dan gaba kuma ni'imomin da Allah ya mana da hikima yayi su a arewa mu tabbatar mun yi leverage din su don mu dogara ga kai saboda kalubale na tsaro a yanzu da muke da shi da kalubale na karancin resources digital agriculture is better ba ka da bukatar yin nisa da cikin gari da ya kai kilomita 3 ba ba ka da bukata in kana da fili a bayan gidanka ya ishe ka ba ka da bukata a bayan gidanka kana iya noma a kan gidanka kana iya noma kuma ba ka da matsala babba ta magance abin da ya shafi damuwar mu yanzu ta maintenance mutanen mu da dama idan ka ba mutum tractor kace je yayi ka bashi wa shekara ɗaya kaga yadda abin zai zama ba mu da dabi'a ta maintenance ba mu da ita kwata kwata kuma maintenance din iya da tsada kuma yana da wahala so duk da haka dai na yaba irin waɗannan abubuwa din amma encouragement dina ga gwamnonin mu shine we should go higher mu ƙara introducing digital agriculture ga sunan kasashen da suke yi suna ci gaba yanzu Ghana recently sun zo sun ce su ba suna so su fara digital agriculture kasashe da dama irin the Netherlands su ma sun yi copy in
Thailand recently suna copy model in the Netherlands. So irin wadannan al'amura noma iya da muhimmanci yana da amfani yana da fa'ida duk wanda ya sani iyayenmu a rayuwa da noma suka dogara da ɗan kadan ne suke kasuwanci anguwa masu kasuwanci bai wuce mutum uku ko hudu ba kawai noma za a je a yi a cika rumbu da shi wani bangaren a sayar a sayi kayan miya ba haka ake yi ba waye damu da sayi abinci sayan abinci bai dame su ba lokacin ma babu yalwan takin zamani mai ake aiki da shi wani lokaci kashin dabbobi ake hada a kai gonan a zuba a yi ta tara shi a lokacin rani inda ma yadda zai fara aiki da shi so ina encouraging digital agriculture matuƙa da gaske da concept ɗin a yi ko a nan Abuja na taɓa yin concept ɗin sannan na taɓa aiki da concept ɗin a Gombe da wasu wurare aka karantar da matasa yadda ake wasu daga cikinsu ba duka ba kaɗan daga ciki yana da matuƙar muhimmanci in kai wannan ko a Abuja kake lokaci ka huta ma da sayan abinci don babban matsalar mu a Arewa shi ne a yanzu ƙarancin kuɗin shiga a jihohi duka jihohi suna complain kuɗin shiga ya yi matuƙar ƙaranci duk da dai ya ƙaru amma duk da haka ya ƙaranci to digital agriculture zai ba mu abin da fak da ake bayarwa amma ba zai bayar ba don da za a zo ƙarshen wata a raba kuɗi a tafi ba zai bayar ba a digital agriculture kuma abin da nake faɗa na increase agriculture ai na yi aiki a office daga 2019 zuwa 2023 ai na yi zuwa na sector na digital economy sector daga 2019 zuwa 2023 na ƙara revenue a ƙasa nan na Najeriya da kuɗin da ake biyan har albashi daga sector ya ninka wanda ake samu daga oil and gas uku kuma ba ni na faɗa ba ga result ɗin nan KPMG suka yi binciken da kuma FCDO Foreign Commonwealth and Development Office da Office Secretary Gwamnatin Tarayya aka kawo turawa da bakaken fata ba ma mutum ɗaya da zaka ce ko dan arewa ne ko musulmi ne a duniya ba sai ka ce maybe ya mun kara da suka yi analysis suka ce zaman da na ya office sun gabatar da result on 17 and 18 of October 2022 na ƙara revenue daga digital economy sector increase din by 594% kusan naninka kudin shiga sau shida suka ce revenue da na samu a lokacin da ake a Najeriya kwatali a wata uku ana samun kudin shiga daga sector din miliyan 51 ne lokacin da na bar office a wata uku ya koma biliyan 408 biliyan 408 daga me daga biliyan 51 kusan ninki shida ne kuma duk wannan kudin muka yi ba kwabo ɗaya da muke nema dukkan gwamnati muke remitin wa ita babu record wajen taba cewa ko naira ɗaya a rike a ministry ko a sector din ko a wani parastatal da ke wanda mai ba mu ba dukkan kudin a lokacin da ake lockdown ai albashi a kasar ba mu muka rike daga sector duk Najeriya shi ake rabawa wa jihohi su biya albashi so abinda nake magana ne revenue generation ba ban sani bane nayi ne amma yanzu da aka fitar da result kuma bayan tafiyar mu MTN kadai for the first time a tarihi sun yi asaran ba ma magana riba asaran biliyan 177 a shekara a kasar da shekara biliyan 177 to yanzu asara ma ake ba tunanin riba ba so da ka issue na revenue generation ba wai ba mu sani bane duk inda na yi aiki mafi kankanta ina increasing revenue generation mafi kankanta 400% ne har zuwa sama da haka amin so da haka in ina magana revenue generation ina magana kan abin da na sani ne eh kan abin da muka sani ne ko muka aikata aikace result din yana nan yanzu rahoton cewa na kare ba 594% a Nigeria report din yana cikin presidency a yanzu akwai record din akwai option SGF kuma duk wani minister an bashi copy su FCDO da KPMG suka ce a kuma waɗanda aka bawa aiki a shekarar ni ne na ɗaya a Nigeria a performance saboda abu takwas aka bani kowanne A plus na gama da shi kowanne da A plus ne so ba abu ne da yake wai ba a sani ba ne shi yasa yanzu da makammala aikin nake da peace of mind saboda aikin is too demanding na sha wahala ni in ka ban amana ba na iya bacci lokacin quality of service ko a Facebook na gani ko Twitter mutum da ya complain duk company sun san an kira su in network ya yi down ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya don ina tsoron kada in ji Allah ya tambaye ni to ba yanzu an huta kuma a haka fa da muka ƙara revenue kar ku manta tunda na shiga office ba a taba ƙara kudin buga waya ko data na kwana ɗaya ba zuwan da na yi 1 gigabyte na data
average price din sa 1 gigabyte naira 1200 ne. Bayan na kammala na fita ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320 daga 1200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takurawa talaka ba kudin komai aka yi me kudin shigan ya karu saboda in mutun ya san leadership babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa duk decision da zaka yi idan talaka zai wahala karka kuskura ka yi shi a ka'idar shugabanci talakawa sune baseline ɗinka duk abin da zai sa talaka yi to zarta kar a yi shi in aka yi za a yi da na sani shi mai kudi da mai mulki duk kuncin rayuwa sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauki amma talaka bai da any gata sai Allah so shi yasa leadership mai inganci shine yayi zamu kare talaka kada ya wahala sati ɗaya da zan bar office sanda wani babba ya sami daga company yace oga munyi a zamanin ka mu kara kudin waya kudin data ka yi yanzu ka ba ni son tafiyan ka don kana mana kokari ina murna zaka tafi don kana tafiya zamu kara to a yanzu daga tafiyan ba kara ba an yi ta kara ba so amma ba a taba yi ba a zamanin balma an rage kudin daga 1200 zuwa 320 tsatsadan sa 350 so shi talaka ka'ida shine baseline in zaka take decision duk abin da zai toza ta talaka ko ya sa shi a damuwa ba a yin sa shugabanci shi mai kudi duk kuncin rayuwa san da barbarun sa masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san da barbarun su za su rayu za su je England za su je America za su je medical check up amma talaka fa bai da wata dabara Allah shi samu wanye lafiya Allah shi samu wanye lafiya Allah shi samu wanye lafiya insha Allah don haka mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya misalan abinda suke ciyarwa a rayuwar duniya kamar mathali rihin fi hasir kaman amfanin gona ne da a cikin sa akwai sanyi mai tsanani da kara mai tsanani asaba har sa qaumin zalamu anfusahum wanda yasa shafi amfanin gonan mutane fa ahlakat sai gonar ta kone ta lalace ta halaka wama zalamahum Allah Allah bai zalunce su ba kawunan su suka zalunta wannan kuma bangaren aiki tashbihi ne ana kwatance ne ake kwatanta aikin waɗanda suka yi guwa Allah butulci da konewar gona amma kuma akwai inda ayoyi a Qur'ani suka bayyana karara cewa duk abin da suka ciyar dan su dusha shi addinin Allah ba za su yi nasara ba zaka ban misali إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا إلى جهنم يحشرون ميسا باتا دا جن دين نمبا ايا دا چه اتاير منا كو ميكي فاروان وان دا سكي باي انا دا انا كاراتو اگا يا ولوك سي ماسو جن سنا نيسا اتاشي دا گگا اتا بدا ان دايد دش دا گگا وابا دا ليلي مثال ما إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون wannan dai zama cikin anfal ne aya ta 36 lalle ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyin su dan su tun su rufe addinin Allah su hana a fahimce shi liyasuddu an sabilillah Allah yace fasayunfiquna da sannu za su ciyarwa ثم تكون عليهم حسرة سيدا ما أسارا أجريسو ثم يغلبونا كما سيأرن جايسو والذين كفروا إلى جهنم يحشرون وأن سكي وألا بطلتي سوى كافر تيما سزوى جهنم سكي فيا الله يكاري مرغ بطلتي دا كافر تيوى غريشي دو هكا أيكي الله بايا كربا سي أيكي نوان دي إيماني دا الله الله يبامو إيوكوان أيكي إيماني دا شي يكوما بامو إيوكوان أيكي دا إلمي دا دوكيا دا لوغتي دا متنجي dan taimakon al'umma da ciyar da addinin Allah gaba subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wallahu ta'ala a'lam.